Not too cold, yeah, man, yeah.
Mic check, testing, 1, 2. Testing mic, 1, 2. Microphone test. Test 1, 2. 1, 2. Mic test 1, 2. 1, 2. Mic test 1, 2. 1, 2. 1, 2. Mic test 1, 2. 1, 2. 1, 2. Mic test 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Mic test 1, 2. 1, 2. Mic test 1, 2. 1, 2. 1, 2. One, two. 1, 2. 1, 2. Mic test. 1, 2.
1 2. Come on. Hello. 1 2. 1 2. Amen. Check 1 2. Praise. Praise the Lord. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. Mic test. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. Mic test. 1 2. 1 2. 1 2. Mic test. 1 2. 1 2. One, two. One, two. One, two. One, two. One, two. Mic test. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2.
Mic test. 1 2 1 2. 1 2. Mic test. 1 2. 1 2. Mic test. 1 2. Mic test. 1 2 1 2.
Rather but hey, a land that is blessed with mineral resources, tourist attraction and human resources. The land is so fatally, people are friendly. Talk about talent. I went to the studio and let my people touch. Mission is our obligation. We cannot continue to call in confusion. For greater achievement, we need one another. You lay me a hand and I lay to another. If we move in tandem, we keep growing stronger. The cause of our journey, we cannot surrender. We count our achievement through human investment. We need to support and encourage our own. Cause all can strive and succeed all alone. I'm hearing a voice calling us on. United to stand and divide the world. Oh, it's
Ganga to Gokuru, Anna Chaka Janja. You have to take it, Ganga to Gokuru, Anna Chaka Janja. I mean, some did the legends, it's a legend. I'm just a moon. I'm a lucky Ganga. I mean, some did the legends, it's a legend. I'm just a moon. I'm a lucky Ganga. I ain't with an Indian not to go with me. I greet you all and I thank you for coming. Please, if you are an usher in this program, you are needed backstage right now. Please suspend what you're doing and come backstage if you are an usher. If you are an usher, your attention is needed backstage immediately, please. Thank you. Hello. Please, Odinga, if you are here, you are needed backstage. Odinga, if you are here somewhere, you are needed backstage. Thank you.
Sapato que vazou de bambu.
Hello. Allah ya yi dare gari Hawaii. Jama'a maza da mata, idan kun yadda sai a shigo kujerun nan an yi su domin mu ne. Ba domin su kalle mu ba, amma domin mu zauna a kai. Maimakon mu yi ta lilo a gefe mu zo mu zauna. Lilinye bana ina ba sai ana ka gulo yin ba fad ba lile so wo hige nche so ko so yin ma yawa. Thank you sikini injen ba kuni ba nye ehia eta block a chi meeting iya na tandau oto hi ehia e block a chi musara tandau e musani yigi muso ihyan dau igi ihyan batan dau wa
kankan ko sine ba mura banye imusoje ba kone ba si amban abalai ba si amban abache imusoje madi zugugun la ba ba hisin ci so. Please, you are invited to take your seat in no special order. Just come in, make yourself comfortable. The seats are meant for us. Feel free. When it's time for proper introduction, some of you might be asked to change your seating places. But for now, take any seat. You're welcome. Lilingi, let's have soft background music. Thank you. Hello. Hello. Our choir nina si tata atake ha national anthem nuguche imbika magakai. The Kuche choir group, please come to the backstage. Yang choir koko mawakan nang suzoba yang pagi. Madala. Ibana kutati ya Jesu sajato Abironi kutati ya Jesu sagi Kudurongi kuchili kuma katukna anye akulibawi ibana kutati ya Jesu sajato abironu kutati ya Jesu sagi imbi kudurongi kuchili kuma katukna anye akulibawi Kuma, katuna anye akulibawi.
bate yo bate batna ina nini kikusi chiburu ini kukuni kushi kaba oisa mina bate bate yo bate kuya ye banatina nata kuya ye bate yo bate kuya ye banatina nata Alaji Rukuba, Honorable Atanga, Honorable Atakara, Honorable Asanga, Honorable Isandu, Professor Anana, Yonko Abui, Honorable Adukuti, Reverend Roy Anthony, Yik on the beat, Batayo, oh Batayo, yeah. Nuku, I went to the studio and pay for a session. I need to relate to my people with passion. The growth of a nation is our obligation. We cannot continue to dwell in confusion. For greater achievement, we need one another. You lay me a hand and I lay to another. If we move on change, then we keep growing stronger. Because of our journey, we cannot surrender. We count our achievement through human investment. We need to support and encourage our own. Because all can strive and succeed all alone. I'm hearing a voice calling us all. United to stand and divide every form. Asumula suke dani.
Hello? Bacheyo! Bacheyo! Inso wojo! Bacheyo! Unu tayo musaigi shumbab ya? Ya? Agurune gina agra? Bayi nubashiba kwe yui? O wangi yo? Abayi nubatle kaninti lili imbi mkika chuzuru songima? Abone duninu gula ba bata nyanyi hata kachiso ababa mlachua suma? O shingi yo? Insa wa o shingi yo? Hanzilio? Aha! Badi bati ndejo? Abuda wa naba tigi kofi ya kumui. Iwe katadi. Baniga kek. Bana no hit isbashi soma. Akibudigi ya hak. Bani kishika. Bani. Bani naba yuba mafra. Isbashi soma. Oh kia hak. Bigi atadi. Kia haki kishiki. Bashika akia tade kishi ba mafra. Habata ulo bata? Okwe? Okay. Babra minke wungulo baba bra. basa ni kogu basa ni ugulu utengulo baba nubra. Babra minke? Baji ba mafra, bachamba ba mafra. Bata mlati ungulo baba banubra. Babra miko hai wul. Amingulo baba bra. Aha, iji u wongi. Banchi so bashe. Ika gushu. Una nubra. Haunigi shika. Haka kek. Habu hit. Banchi so bashe amba. Kabogi mbu nyuzuru songi. Ladies and gentlemen, invited guests. You're welcome to this wonderful occasion. It's a very big occasion for the Kiche land and the Bache people. We gather here once in a year to enjoy ourselves and also share with our neighbors the kind of cultures we have. And today is going to be so special because we're spicing it and we're going to make it memorable. We have our neighbors from far and near who have also come to share with us their own cultures. And to tell you that indeed our diversity has made us all one. So you're welcome if you're a guest here in Kiche land, popularly known as Rukuba land. You're highly welcome. We're a very warm people. We're very receptive. And we assure you, your time spent here will be worth the while. I have a notice here. There's a car blocking the entrance from the gate with the plate number BB918RBC. If you're the owner of this car, can you go back and repark so that other people can come in? Thank you. Thank you. Thank you. From the atmosphere, you would believe that this day is a special day. Yana cikin tarihi duk lokacin da za a yi abu mai armashi zaka ga alaman hadari. To bisa ga tarihi idan iyayenmu suka doshi farauta ko suka doshi wani abu na alheri na jama'a zaka ga alaman hadari. To wannan hadari ya nuna Allah da kansa yana goyon bayan wannan taro. Allah da kansa ya sawa wannan rana albarka, shi yasa kaga alaman hadari. Wannan alaman hadari alama ce na cewa wannan taro ya barka.
taro kamar haka yana jawo ababa da yawa. Ministry of Culture and Tourism na Plateau State sun yi shekaru da dama suna ta kokari su ga yadda za su shirya bukukuwa na gargajiya kamar haka, su samu kalanda domin ranar da wadansu suke nasu kada ya ci karo da ranar wadansu. A tabbata cewa a state in yau katu kice ne zai yi daidai da otu rigwe ba, ba zai yi daidai da pudung ba, ba zai yi daidai da pus takas ba. A tabbata ana da kalanda guda daya wadda za a samu tsari na in ana buki a wannan wuri ba zai yi muwafaka da wani bukin ba. Amma ya citira yau din nan bukukuwan suna nan kaca-kaca, amma an ce Juma'a mai albarka daga Laraba ake gani. To ni na san cewa wannan taro yana da sa'a domin daga kun shigowar mutane a nan na san lalle wannan da albarka za a yi cincirindo. Taro kamar haka akan fara shi ne da rana, amma yau abun farin ciki shi ne an fara da safe, ga mutane suna kan zuwa. Taro kamar haka na ranar gargajiya a waɗansu wurare daga ƙarfe na rana ake farawa, amma ku duba daga ƙarfe 9 mun ga mutane sun fara tururuwa suna shigowa wannan wuri, ya nuna alama cewa wannan wuri zai samu halarta. To wannan ya faranta mana zuciya. Mun yi ido biyu da manyan baki da waɗanda suke kaunar bace da kuma suke son al'adar kice sun kuma kasance a nan, da waɗansu daga kabilu daban-daban bisa ga harabar nan ta muta barracks. Wato akwai baki daga Edo, daga ƙasar Yarbawa, daga ƙasar Inyamurai, daga ƙasar TV, duk suna nan. Wannan rana buki na kice bai hana mutane zuwa da kowace kabila ba, domin a san irin al'adunmu da irin tarayyarmu da irin marabtan bakinmu da kuma son zaman tare. Shi yasa muka yi maraba ga waɗanda suke wannan haraba ta ƙasar Rukuba gaba daya, wato Kiche Land. Mun gode muku kwarai da gaske. Mun gode wa masu tsaro ganin aikin da kuke yi. The security operatives here, we have noticed how you are working to ensure security. We are really, really pleased with what you're doing. Mun ga manyan tsaro suna nan suna aikin su. Mun ga jami'an tsaro suna nan suna aikin su. Mun ga kwamitoci daban-daban da wannan biki ya rataya a wuyansu suna nan. Mun ga iyayenmu ma pastoci sun zo. Na yi ido biyu da nawa pastor na ecclesia da nake sujada, Reverend Odai, barka da zuwa. Mun yi ido biyu da shugabanni na wannan jama'a, wato Kiche Land. Nada muna nan suna nan. Su retired inspector Asanga suna nan. Na yi ido biyu da su, na yi ido biyu da su shugabannin hukuma, shi Honorable Jacob Adikaba suna nan. So Honorable Amuga, da bukin shirin nan yana wuyarsa tukuru, yana nan, yana nan, yana aiki. Akwai waɗanda suke aiki tare don na yi da su. Sannun ku da gogari, an gwai ninye a ci gaba da samun wurin zama, a ci gaba da samun wurin zama. Mun ga jami'ai na masu aiki a gidajen radio da television, mun gan ku, mun yaba muku. Sannun ku da gogari, mun yi ido biyu da ku duka. Mun ga jami'an tsaro na sassa daban-daban, yes, operation defense, sojoji da duka mun gan ku. Mun gode muku. Mun ga shugabannin addini ma gan ku. Mun ga malamai, mun ga shugabannai na musulunci da na krista, duk sun halarci wannan wuri. Mun gode muku.
mun ga mawaka kuma wadanda suke zumuntan mata mun gan ku sannan ku da zuwa mun ga manyan manyan gwamnati mun ga manyan manyan yan kasuwa duk suna shigowa barkanku da zuwa in lokaci ya kai za mu gabatar da mutane daidai wa daida mun gode let's continue to have background music as we welcome our dignitaries it is for an occasion like this you see most people are just leaving their homes to attend this occasion I can assure you in few hours time you will not believe that this is this place because this place will be crammed if you like jam packed but people will be coming from far and near to grace this occasion and I told you from the atmosphere you can see that God is part of this program because a day like this is expected to be very sunny wato ina cewa rana kamar haka da rana yana dukan kawunan mu amma Allah cikin hikimansa sai ya mana wata irin lema daga sama wannan abin da kuke gani kamar hadarin nan lema ne Allah ya yi mana don ya rage rana ina tabbatar muku Allah cikin wannan shirin ya yi lema a sama mutane suna gani kamar hadari ne ya rage rana mutane ba su sani ba Allah ya shirya lema a sama yage mana rana madalla mun go For the younger generation who are internet compliant, for the first time in history, this event is being streamed live on the internet, and you can watch that via Arti Pictures, who are live. They are live streaming this for all of us on the net so that we can watch it live. For those of you who are internet compliant, you can watch that wherever you are if you're not able to be here in person so that you don't miss out. Kamar yadda kuka ji an gaya muku ni Hausan nawa bai nuna kamar na uban nawa da ya sauka ba. In nayi ba daidai ba sai dai ku hakuri. Akwai baki da muke da su a nan yayin da za a kawo mana sunayen su za mu kira su daki daki amma dai a yanzu ina da wasu guda biyu da aka bani akwai baki da suka zo daga jere da su da masu rawan su duk suna nan sun halara akwai kuma yan uwan mu da muke zamantakewa tare da su a nan Jabu a nan Rukuba ana kiran su Hausawa group Jabu Basa duk su ma suna nan idan mun yadda we've been sitting so quiet can we please put our hands together for this beautiful event that we're here to attend please and also put our hands together for our invited guests thank you so very much I just want to be my jam. I just want to be my jam.
nayi ido biyu da masu ganga nayi ido biyu da masu ganga ku dan mazo kusa ba mu fara shirin ba amma wannan bude baki ne bana gangaye ba sama into ba balle zubanye hit idan aka dan buga ganga wannan ita ce alaman kira ku kun san a al'admu in aka shiga fili ko aka shiga fage duk lokacin da aka ji kidan ganga babu wata gayyata da yafi kidan ganga idan aka ji kidan ganga duk wanda yake gida ya ji kida to ya san da gaske ake ina mai ganga nayi ido bi da masu ganga naga kaman sun shigo su matso kusa masu ganga su matso kusa idan suka dan kada so daya so biyu za a san cewa ana gayyatar mutane su shigo wannan harabar daga hannun dama na anan rumfunan nan da kuke gani duk abin da ya kunshi kayan gargajiya daga dutsen nika zuwa turmi da tabarya da kwariya da tukwane ga sunan dai kala kala ababba da mutanen mu suka mora suke kan kuma mora har yanzu suna nan da kayayyaki na farauta su kwari ne da baka duk suna nan akwai su boro koko bante duk suna nan kayayyaki da aka mora duk suna nan da tuluna da ludayi da kuma cokala irin na ice wanda ake diban gote da su duk suna nan akwai irin cokula namu na shan gote lokacin da ilimi yayi ilimi a da aka wuce sha da ganye domin kun san da ganye ake nadawa a kwankwade goten da shi mu da da muka dan taba kiwo in muka je kiwo da ganye muke shan gote da ganye kuma muke shan kunu zamu nada ganye mu sha gote mu sha kunu da shi amma da ilimi yayi ilimi iyayenmu suka fara sassaka cokula na ice to suna nan sai aje ayi a ba ido abinci in lokaci ya kai a bai wa ido abinci a ga kayayyaki da iyayenmu kai yara na yanzu in suka ga wadansu abubuwa ba su san amfanin su ba kuma za su yi tambaya wannan menene to lokaci ya kai da ƴaƴanmu da jikokinmu da tattabakunanmu ya kamata su zo wannan wuri domin kada su bar gida domin Bahaushe yace wanda ya bar gida gida zai bar shi saboda haka a zo a san kayayyaki na gargajiya a san me ake amfani da shi akwai irin tukane waɗanda ake shirya toka da su abinda ake kira tokan sanyi to wannan tokan sanyi a turance shine ake kira a laxative akwai waɗanda dan suka ci tuwo cikin su ya kumbura sai a ce musu ku sha Andrew liver salt amma a gargajiya muna da tokan sanyi tokan sanyin na in ka sha Allah ya saka hadiye dutse ne sai kaga cikin ka yayi balance cikin ka zai yi balance ko da dutse ka hadiye to tokan sanyi yana lissafta komai a ciki ya danna komai ya daidaita shi shine turawa suke kira laxative wato irin su Andrew liver salt to yaran yanzu wadansu ba su san tokan sanyi ba wadansu kuma ba su san inta ba sai mini yihu wadanda ake tafiya noma da za a daka gari a wadda ake kira kulli wadda ake kira abuk da shi in ka ci zaka yi ta shan ruwa kawai sai a yi ta noma wannan gero ne ake masa daki a hada masa kayan zaki abuk Allah ya taimaki ku ba kai this is kuce without tears ko yaran yanzu da ba ku sani ba abuk kayan noma in aka hada abuk ka dinga shan ruwa kenan sai noma aiki na tafiya akwai su akukun wato idan naman kaza ya gamu da akukun wato kaman bature ne wanda ya sa suit ya hada tie wato kayan tafiya ya hadu kenan in naman kaza ya gamu da akukun ayayayaya in naman kaza ya gamu da akukun in naman kaza wato kinai ko ya gamu da akukun ayayayaya
Ai to anan za a ga irin waɗannan kayayyaki mata da iyayen mu wato kaman ba ku bi kine ya gamu da inin su ayayayaya kai idan ba ku bi ki ya gamu da inin su the story is wonderful. There couldn't have been a better transport for that kind of delicacy than to have Bakubiki meeting in Ningisu. Oh, what a transport that would be. Babu wani abin da zai gangara da tuwon acha da miyan yauki kaman in Ningisu. Sannunku da zuwa. Nayi ido biyu idan aka samu masu rawan nan sai a bani sunayen su anan domin mu gabatar da su. Na ga wadansu sun yi fitowa mai lafiya a can sannunku da zuwa. Bana gangage ba sai ma. Ina masu kidan gargajiyan nan su matso kusa. Masu kidan gargajiyan nan su matso kusa. Wadannan riguna da kuka sa in kuka duba sosai aku ga kibre wato wannan uban ganga shine a hoton rigan nan to gashi can hawa ake addake shi sosai hawa ake addake shi to shine a jikin rigunan da muka sa to ido biyu gashi can ganga ne wadda girman sa kaman gini ne to hawa ake addake shi aiki na tafiya madalla a matso a dan tada kura kadan bare ma Allah yayi mana alheri ina gaya muku cewa wadansu su da ganin saman nan kaman hadari amma Allah ne ya shirya mana lema domin ya rage mana rana mutane ba su gane ba nace muku Allah ya goyi bayan wannan shirin na yau shi yasa ya sha mana lema a sama domin ya rage mana rana domin bikin nan ya tafi yadda ya kamata madalla we are informed that we have a crop of journalists attending this occasion. Whether you are a government journalist or independent journalist, please come backstage. Whether you are government or independent, whether you are government or private, please come backstage. Wadanda suke masu daukar hoto ko gidan radio ko gidan television a zo bayan fage madalla there is somebody from Unity FM. If you are here, please come backstage and meet BDK. Okay, he's here already. Thank you. NTA, PRTVC, all the... Okay, all the independent journalists that are here, whether you are from... I saw people from my friend's outfit. If you are from reality, where Valentine Adese is, come backstage. I can see the journalists filing in. Yes, I can see them. These are wonderful people. They have been friends in the struggle. They are the people's people. If you like, the masses on us. Thank you very much. They are the voices of the masses, the eyes of the masses, and indeed, they are for the masses. You're welcome. All the journalists come backstage. Yes, sir. Sorry,
Mass language to use all that on program. Go to the okay. Hello. Reverend Dr. Peter Uchu, you are welcome. I have noticed your presence and you are someone who adds color to events like this. Thank you very much. I've just been reliably informed that Utu would soon be on his way. Utu, go get chair, I give you Lily. How's everything? Kai, Utu, go get chair, I give you Lily. To, Utu, that's it, why? Where are the cameramen? The procession of our paramount ruler is about to come in. Where are the cameramen? Intibana Gangay Basama. The procession of Utu Gokiche. I can see that is the procession. The Utu Gokiche is on his way in. Shall we be on our feet? Muganga Kujaku Madabchisarki. Gazarki Tashiko Kujaku Madabchesi. Kujaku Madabchis. What a number, Sulawa de Gajerini. Kuma dengil rukubane sanun ku da zuwa uku sanun ku da zuwa wadannan masu rawa daga jere ne madalla bana gangagi cengi ba sai ma utu ko za cigi madalla utu ko za cigi bana gangagi cengi ba sai ma let's welcome our paramount ruler. The Utu Gokiche is on his way. Wadannan masu rawa daga jere ne sun je musamman domin su madabci sarki. Yawa madalla madalla bana gangaye ba sama cengi utu go za cengi udilli ama bana ba madalla. Madalla. Wannan tawaga ce ta tawaga mai girma. Tawaga ce tawagar mai girma. Ga sarakuna na samari wadanda sune maza daka su suke gaban wannan mota. Ga masu sukuwa da masu farauta da manyan masu magani na gargajiya ga sunan a gaba. Aiki na tafiya. Na gaya muku wannan wuri zai samu halarta da ta kamata. Ga alama kun fara gani. Ga jami'an tsaro
sojoji da yan sanda da civil defense da operation rambo da duk jami'an tsaro suna wannan wuri ga iyayen mu na wannan wuri kun san takawar sarauta takawa ce a sannu sannu shi yasa yake shigowa sannu sannu committee suna nan domin su marabce shi honorable Sunday Amuga yana nan tare da mutanensa shine chairman so honorable Izzy Uche so Mr. David Bago so Mr. Jacob A. Agal so Mrs. Lami Asutu so Laetu Awanya so Mr. Inchumi Danjuma Angau so pharmacist Stephen Ayuba so Mr. Sunday Agandu so Sarakuna na sasa masu unguwanni wato district chairman kenan na BDA ko kuma BCDA akwai chairmomi na Bukur akwai BYM president akwai Bache Students Union president akwai BCDA president na mata dusuna nan akwai su director na gudanarwa da kuma su honorable Ayuba Delimil dusuna nan suna aiki wurjanjan domin marabtan wannan babban sarki utu gokice tare da sarakuna koyan uwanmu daga jere in kun ji wannan kidi da bace suke yi din nan wannan special calypso ne wanda ba kowa yake yi ba shi yasa kuka zauna a gefe ku ji yadda ake yin shi yawa kidi ne na sarauta na ainihi madalla ana kan shirye wuri kenan domin utugo kice da tawagarsa a lokaci kamar haka mun saba yin baki daga wadansu wurare wato wadansu sarakuna sukan zo musamman domin goyon bayan mu a rana kamar haka ba zan yi mamaki ba in yana tare da abokanansa domin shi utugo kice a fadarsa wadansu sarakuna sukan zo musamman domin su raka shi wannan harabar kuma na tabbata za mu samu sunayen wadanda suke tare da shi domin wadansu sarakuna sukan zo madalla ba yadda za a yi kaje wurin buki ba kada shiri na bukin wato it is not good enough for you to be here without a copy of the program so it's good that you obtain a copy of the program bacheyo bata nege a programming an ubi dari hak amma bai ne banye bayo abani bagu basa nga bigi amma bakin na ce na sigi ha program an wani dari hak a gudu ma me ase indali mi se kankanyi madalla na yi ido biyu da utu gokice yana shirin sauka ga jarumai yawa ko jama'a da kuka shigo na gaya muku ai kun san ni ruhu na bishe ni nace muku wannan wuri in ya fara cika za ku rasa ina mutanen ke fitowa na gaya muku kuna ganin yadda suke fitowa ai yanzu ne za a fara na gaya muku buki da ake farawa da rana mutun karfe 10 mutane sun zo ai na gaya muku nace muku za a halarci wannan wuri ba ga komai ba tukunna ba ga komai ba tukunna madalla abawa sarki mazauni tare da tawagar da suke tare da shi akwai Reverend Akuba Kagutuk yana nan Reverend Dalladi Akpai yana nan akwai Reverend Alak Ali Alak yana nan
akwai Reverend Haggai, akuzugiana nan, akwai Reverend Ayuba, asalak mun gode muku kware da gaske. Iyaye mu na gaya muku wannan taro ya hadu, kuma yana kan haduwa, kuma zai hadu. Wani abun sai kice, wani abun sai kice, idan sarki ya zauna, ku tabbata ya zauna. Sa'annan motoci sai ku koma daga nan hannun haguna. A ga yawa motoci su koma daga nan, yawa hannun haguna, yawa motoci su koma hannun haguna can, yawa su koma haka, madalla madalla su koma can inda motoci su ga hannun hagu a nuna musu hanya, madalla madalla. Na ga motan mai girma ata aten daga gana wuri, na san cewa bakin utu goki ce sun yi so, madalla. Kwamiti suna nan domin su marabce su, madalla. A nuna musu wuri, a nuna musu wurin ajiye motoci, madalla madalla. Immediately they are seated, we will only give them a minute or two to relax before the official commencement of this program, and that we would be done with an opening prayer and national anthem. Thank you, madalla. A tabbata sun samu wurin zama da ya cancanci matsayin da Allah ya daukaka kowa. Sa'annan za mu dukuba mu mori wannan alheri da Allah ya yi mana na riƙe rana da hadari. Ku da ba ku san cewa Ubangiji Allah mutumin rukuba ba ne, ina so yau ku sani in kuka koma gida. Allah na sama mutumin rukuba ne, inda ba ku sani ba. Shi yasa duk lokacin da za mu yi taro, in rana ya yi yawa, sai ya yi mana lema da hadari, domin wurin ya yi daɗin zama. Mutane su suna gani kamar an yi hadari, amma Allah ya shirya mana lema domin wurin nan ya yi kyau, domin rumfa bai kai ko ina ba, ba kowa ne ke ƙarƙashin inuwa ba, amma Allah ya shirya mana inuwa a sama domin ya ga cewa kowa ya ji daɗin zama a wannan wuri. Madalla, mun gode, mun gode. Yes, please usher them to the proper parking space. These are the convoy of the traditional rulers. You park properly. Thank you very much. Let me get a word from you at the other end. As soon as our paramount rulers are seated, we shall commence this program officially. Madalla, idan sarakunan mu suka samu wurin zama, sai waɗanda suke gaban su sai su kauce, yawa a kauce daga fuskar wurin zama. We are very happy the DPO has been here, and he's been here with his men to ensure that the place is adequately secured, and we thank our clergy. We also thank our laity. They all have been here. Thank you. We want the horsemen to be at the background. Kuma su dawakai in sarakuna suka zauna sai a bada fage. Madalla, madalla. Yan uwanmu daga jere da kuka zo, mun ji dadin zuwanku. Mun gode masu kida. Madalla, madalla. Idan kuka dubi shiri, shi yasa nace duk wanda yake nan ya tabbata ya samu copy na wannan program. Ayi kokari a samu copy na wannan program. Ona ce ai na wata zai na program a wan abi dari har indalimi sai.
atabata hasamu wannan copy in a program. Madalla munga sara masu rawa za su je gaisuwa, in kuka yi gaisuwa sai ku koma gefe, kuna gaisuwa sai ku koma gefe domin za mu fara shirin baji ba gani. Manyan baki sun shigo, akwai iyayenmu na majalisa, members of the State House of Assembly. Whoever is here, let me have a word for proper introduction. Idan kuka dubi shirin program za ku ga number 8 national anthem kafin addu'ar budewa, amma bisa ga izinin da nake da shi a mai gudanar da wannan shirin, za mu fara da number na 9 kafin national anthem. Wato za mu yi addu'an kana mu yi national anthem. Idan kuka yi gaisuwa sai ku koma gefe. Yawa, idan kuka yi gaisuwa sai ku koma gefe. Hello? Yawa, muna da labarin wakilin Fungum Jos, wato babban sarki, chairman na traditional council na Plateau State gabaɗaya. Wakilin Fungum Jos yana nan tare da mu. Muna da labarin kasancewa ata aten na Ganawuri. Sannan akwai Dagom Ray na Kabon, shima ya zo. Kai, Urafian Adalo, Urafian Piak, Sharevai, yawa. Madalla oto urasi bi kwawara, yawa to urafi an adagui yaga no yawa. A reporter with Unity FM is needed outside. His name is Suleiman. If you could get to the gate, someone wants to leave now, but he needs to see you before he moves. Thank you. I hanzari wannan reporter kaje bakin kofa. Suleiman, wani yana so ya ganka domin zai bar wannan wuri ba da dadewa ba. Da wannan shuru da muka samu ya nuna sarki ya zauna. Utugo kice ya zauna. Ya zauna tare da abokanan tarayya, wakilin Bongom Jos da kuma shi babanmu mai gida ata aten da Dagom Ray na Kabon, duka suna nan a zaune. Mun muku maraba da zuwa. Da wannan, da izinin da nake da shi, zan roki Reverend Odai, idan kana nan ka zo nan domin ka bude mana wannan fage da addu'a. Na yi ido biyu da shi dazu. Reverend Odai, duk inda kake ka zo, za mu mike tsaye, a tsaye bayan muna addu'a za a ci gaba da take. Lokacin da Reverend yake shigewa, ku masu national anthem mawaka sai ku zo. Masu national anthem sai ku zo. You come in a single file. Ku hauro lilinyi ositi asana mbai. Madalla sai ka zagaya haka Reverend ka haura. Okay, naji labari Reverend Oda ya ce mana Reverend Dr. Bauda Sambo ya shigo. To yayi kyau.
To ina Reverend Dr. Bauda Sambo anche mana ya shigo anche mana da zuwa na church wajen aure amma tunda yazo to kaga Reverend Oda yayi dede yace akwai iyaye kuma haka din ne Reverend Dr. Bauda Sambo wadda duk wanda ya san tarihin Kiche Development Association kun san cewa su suka yi ta kokari domin su ga cewa wannan abun ya dau fage yayi chairman na kiyateka committee na tabbatar da cewa an yi zabe a sa mutane na kware yes you are coming up stage munyan bai madalla let them come up yes madalla madalla idan kuka hawo sai ku je ringwano kafin ayi addu'a in aka yi addu'a na budewa sa'annan za ku ci gaba da national anthem Reverend Dr. Bauda Sambo has been here with the Board of Trustees. All the members are seated and they've been here on time. And we are proud of you, members of the Board of Trustees. Immediately after the official opening prayer, we shall have the national anthem. Adede wana lokachi, I crave your indulgence to be on our feet. Idamu yadase mumikeze duka inda muke. Madala. You're welcome, sir. Okay. Let's pray. Our living Father, we thank you this very hour that have come to commemorate the gift of Ekiche land. Rukubaland, that your name is going to be honored in Rukubaland, that let nothing move us away from you, but your name is going to be honored. We commit every child of Rukubaland, whether in school or at home, that they are going to be a blessing to this very land. Lord, we pray and commit all in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Thank you, sir. We can stand. We stand here for the anthem. Go ahead. Two.